Assalamu alaikum jama'an channel, barkanmu da sake haɗuwa da ku a wannan sabon bidiyon. A bidiyon yau kuma ina so nuna muku yadda ake cire private number akan waya. Kusan wayar Android yana iya yiwa a seta mata private number akan wayan ta yanda duk wanda ka kira a waya sai a ga ba a ganin number wayan ka, number wayan ya buya. Wani lokacin mutane suna iya bada wayan su ma yara ƙanana haka ko kuma sun bari wani karambani ya sa musu wayan su a private number. To insha Allah kun kalli wannan bidiyo daga farko zuwa ƙarshe za ku ga yadda za ku cire private number akan SIM ɗinku ko kuma akan wayar Android ɗinku da aka seta a yayin kuskure ko kuma wani ya sa. To kafin fara wannan bidiyon kada ku manta ku yi subscribe a wannan channel ɗin, sannan kuma ku yi like na wannan bidiyon idan har kun ji daɗin shi. Kada ku manta ku share din shi zuwa ƴan uwa da abokan arziki saboda su ma za su iya karuwa. Wannan bidiyon ya kasance wani ne mun tambaya akan irin wannan matsalan da ya fuskanta, wayansa ta shiga private number, shine nace bari in yi bidiyo don in nuna muku kowa da kowa ya gani. To idan kai ma kana da irin wannan matsalan gashi nan inda za ka warware shi. Idan kuna so ku cire wannan private number ko kuma a sawa, bari ku ga yadda ake yi. Da fari bari mu sa wayan a private number, daga nan sai mu zo mu cire shi sai ku gani. Idan kana so ka sa wayan a private number, ga wajen calling da kuke gani shi zaka taba. Kana shiga wajen calling din haka zaka kalli wajen akwai dan alamun digo guda uku a can sama da kuke kallon su kunan su zaka taba. Daga nan sai ka taba wannan setting da kuke kallon nan. Daga nan inda zaka shiga shine calling account, sai ka taba wannan calling account da kuke gani. Zai kawo maka jerin sim ka biyu, sai ka zabi sim din da kake so ka sashi a private number ta yanda ka kira mutum ba zai ga number ba. Bari mu zabi sim na biyu Airtel kai. Daga nan sai mu zabi additional setting na ƙarshen nan kenan. Kana taɓa nan zaka ɗan jira, wani su wayan zai iya ɗan bata lokaci sakamakon yanayin ƙarfin service ɗin wayanka ko kuma na line, zai iya ɗan bata lokaci kaɗan yana ɗan wannan loading ɗin, daga nan sai ya kawo ma. To a halin yanzu gashi yana shirin kawowa. To yana kawo nan sai ka taɓa nan caller ID inda aka rubuta na saman nan. Kana taɓa shi zaka ga kama jeri na guda uku na, sai ka taɓa a hide number na tsakiyar nan. Kana taɓa a hide number nan still zai sake rubuta ma cewa yana update na setting ɗin. Shi ma sai ka ɗan jira saboda yana amfani da service ɗin sim ɗin kaɗin ne yayin seta wayan a private. To da zaran ya haka shikenan ya riga ya sa wannan wayan a private number. Idan kana so ka tabbatar da hakan zaka iya ɗan fita ka sake kuma koma additional setting ɗin ka ɗan jira shi kaɗan. Idan da zaran ya tashi ya kawo kamar yadda kuke kallo yanzu haka a saman yadda ya rubuta abin nan hiding number a wajen wato caller ID din. Kun ga yadda ya rubuta caller ID number is hiding, ya riga ya hiding na number wayan ka din kenan. Yanzu haka nan in ka fita duk wanda ka kira a waya zaka ga zai je masa ne a private number kuma ba zai taba ganin number wayan ka ba ko so nawa ka kira. To wani haka ake masa sai a bar wayan bai sani ba. To idan kana so ka cire din sai ka sake komawa wajen ta yanda yanda muka sashi a farko kenan, mu shiga setting din, daga nan sai calling account, sai ka zabi sim din da in ka kira mutum ba a gani din, sai ka shiga additional setting. Daga nan sai ka dan jira wannan dan loading din. Yana gama in ya kawo, idan har wayan ka an yi sashi abin zaka kalli ya rubuta ma hiding, sai ka mai da shi default network na farko kenan. Kana mai da shi sai ka dan jira haka kaɗan ya dan yi loading. Matukar dai ka zo ka tabbatar ka kalli naka din a wajen ya nuna cewa yana kan hide number ne, to dole sai ka zabi na farkon wato network default. In ba haka ba duk wanda ka kira waya zaka ga yana zuwa musu a private number ne, kuma ko da cire sim din kai ka sawa wani waya ko kuma ka sa wani sabon sim a cikin wayan zaka ga yana irin wannan dai matsala saboda setting din akan wayan ne aka ɗora. To duk wanda ya fuskanci wannan matsala nan ga yanda za ki warware ta. Kada ku manta ku subscribe a wannan channel din. Nagode, sai mun sake haɗuwa da ku a wani sabon bidiyo.